ina zuwa an tambaye ta ina cikin da na bar gida ce na aifi ya ne amma tana wasa da yara a waje sai ya ce uwar zayyiniha dauko yar ki mata ado. Uwar ta je ta dauko yar a waje ta zo ta mata ado, ya dauki yar ya fita. Uwar na cewa kada ka walakantar da amana, tun a jahiliya take ga masa wannan, kar ka walakantar da amana. Ya ce to sai ya fita. Yana fita sai ya tuna a duk cikin garin da yake rayuwa wane jeji yafi kowanne muni, sai ya tuna jejin sai ya nufe shi. Yana isa jejin sai ya kara tambayan kansa, a jejin nan ina yafi ko ina muni, sai tuna akwai wasu rijiyoyi masu zurfi a jejin, sai tafi wajen rijiyoyin. Yana zuwa sai ya leka rijiyar tafi kowace zurfi, ya ce sai ya ji daɗi saboda bayan rijiya ce mai zurfi ba ma ruwa a cikinta, ɗan adam zai saukin mutuwa kenan. Ya ce sai ya ɗaga yar, yana ɗaga zai jefa a rijiyar sai ta ga ƙasa a jikin gashinsa, sai tana kaɗe mar ƙasa tana cewa baba bari in kaɗe ma ƙasa. Sai ta kaɗa ƙasar a jikin gashinsa, tana kammala kaɗewa sai jefa ta rijiyar. Ya ce sai na ji ta yi ƙara, ya ce sai ji hankali na ya tashi. Abin da ya tayar da hankali ba ƙaran ba ne, shine har yanzu bata mutu ba. Sai ɗauko wani ƙaton dutse ya zo ya tsaya a kanta a rijiyar, sai ya kwantsama dutsen a kanta. Ya ce sai ji ta tarwatse a rijiyar ta fashe. Yana ɗaga ido sai ya ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana zubar da hawaye. Yana cewa law kuntu aqumu al-hadd ala ahadin fi ma fa'ala fil jahiliya la aqamtu al-hadd alayk aw kama qala ar-rasul lakin al-islam yajibu ma qablahu. Inda zan tsaye da haddi akan wani mutum cikin abun da ya a jahiliya, da na tsaye da haddi akan ka kai Abdullahi ibn Mughaffal, sai dai kayi sa'a musulunci yana kankare duk shedancin da aka yi gabaninsa. Annabin Allah yana zubar